ake wa mata samsam ba da hoja amma idan ka yi hakuri hakan za ka yi fahimta ita duniyar nan sai ka bi ta sanne dan uwana to yanzu zan yi bayani kan rayuwar dan adam ne mai yi hakuri dai akan wa'ansu abubuwan ne ka san wa'ansu burinsu sai ka kai kuka ne sa te mo kan di wanda ke kasan sine ne ko yanzu zan yi bayani kan mutanen suke hakan ne ba yau da rama tuta dan Allah ku daina wannan ne babu kyau a cikin wannan kalaman kunjine ne wani burin sa ƙarya yayi wa ƴan uwa ne hakan gaskiya ba adalci bane ko gyara kai ne sai dai zuciyar ka kana taba ta wa kanka suna to kaga haka gaskiya ba daidai bane ne ta faɗi gaskiya a suka ko kuma a kiya ne in an ki ka gaba zaka je zaka yi dace amma idan ka yi hakuri ba za ka ci ka san wani burin sa san zuciya yake ta zane duniya ta yanzu amma sai dai hakuri ne Allah ka samu cikin mutanen da ke so ne suke da adalci a rayuwa a cikin zamani ko kuma zaman aure ko kuma zaman ibada kai hakuri a rayuwa za ka samu riba ne amma idan ka ki buga wallahi za ka yi ne ina fada ma rike annabi mun zo ne shi ne wanda salati kai masa ka ji dan uwa ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammad gode ya gare ka zan yi ya sirri na ne ka sanya ni na bayanci duniya ne dai ba ni santa ko kuma san zuciya a raini ¡Gracias!